القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان سيتي فمن شهد منكم الشهر فليصم. Allah ta'ala yake cewa watan Ramadan wanda aka saukar da alƙur'ani a cikinsa, shi wannan alƙur'anin shiriya ce ga mutane, kuma akwai hujjoji da ke bayani filla a kan shiriya da ka gani, wanda ƙarshe Allah ta'ala yake cewa wanda ya halarci wata a cikin guto ya azumce shi. Wannan wata ne na alƙur'ani, shi sa ma ake cin shi rabiul qur'an. Ya zo a hadisi zara masu lalai sallallahu yake cewa Rajab shi wata ne na Allah, Sha'aban watan manzon Allah, Ramadan watan al'umma. Wannan hadisi ne sananne a kowane ɓangare. To shi wannan wata ɗin lalle yana da alkhairai da yawa wanda Allah ta'ala ya tabbatar da su a wannan watan mai alfarma. Na farko za mu ce yau 17 ga watan Ramadan ya yi muwafaƙa da ranar da aka fafata tsakanin rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda take da sojoji guda 313 da kuma rundunar ainihin Qurayshawa kafirai wanda suka su wancan rindana ta mutum 313 su ba sun zo da niyyar fada ba ne, ba su da makaman fada, sai dai suna da makamai irin na al'ada wanda larabawa rayuwarsu tana kama da fulani saboda duk makiwata ne, kura ka baka rasa wasu da dan adda dan wuka da sauran ire-iren wannan. To sai yan waɗannan abubuwa da kura ka kuma sun fito a kafa ne, ba kayan, ba dawaki, ba kuma ba komai. Su kuma waɗancan mutane sama da 1000 sun fito da shirin fada ne da duk shirin makamai, suka zo domin su farma waɗannan mutane 313 wanda a daren kaman jiya kenan, daren 17 da daddare ya kasance rana ce mai tsananin duhu ga sanyi. Manzara ma sallallahu alaihi wa sallam yake cewa sahabbai, wane ne a cikinku zai je ya nemo mana ruwa a wannan daren lamince masa aljanna? Cikin sahabbai a lokacin, tunda sun san maƙiya suna kewaye da su ne ga kuma duhu, wannan ya zama ba wanda ya motsa. Amma Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam sai ya yunkura, sai ya tashi, ya ɗauki salka, ya kama hanya, ya tafi yana neman ruwa har ya cimma rijiya cikin wannan dare da duhu. Sai ya samu rijiyan ga zurfi ga ba guga. Amirul Mu'minin ya ga cewa to umarnin manzon Allah ne, saboda haka bai wata ba a cikin duhun nan ya ƙara nitsa cikin duhun rijiya har sai da ya cimma ruwa, ya ɗebo a salkan, sannan ya hauro. Bayan ya hauro ya zo ya kama hanya, ya yi fara tafiya zai kawo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ruwa, sai ya ji wata iska mai tsanani ta taso kaman za ta ɗauke shi, sai ya tsuguna ƙasa. Sai da ta ɗallafa ya miƙe ya ƙara tafiya, sai wata iskan kira nan ta taso, ya tsuguna ya miƙe ya ci gaba da tafiya, wata iskan ta uku ta ƙara tasowa, ya tsuguna. Da ya miƙe sannan ya je har ya ci ma manzara masu ya kai shi ruwa. Manzo Allah sai yake cewa, ya Abul Hassan, me yasa kai jinkiri baka dawo da wuri ba? Sai gaya mishi labarin duk abin da ya faru. Sai ce, ya ba Abul Hassan, ko ka san menene ma'anar wannan iskar da ke faruwa? Sai ce, ban sani ba ya Rasulullah. Sai ya ce, to ai iska ta farko mala'ika Jibrilu ne da mala'iku 1000 suka zo, mala'ika Jibrilu ya gaishe ka, su ma suka gaishe ka. Ya ce na biyu kuma Mika'ilu ne, na biyu kuma Mika'ilu ne, shi ma da runduna 1000 suka zo suka gaishe ka, ya gaishe ka, su ma mala'ikun suka gaishe ka. Na uku kuma Israfil ne, shi ma ya zo da mala'iku 1000
shi ne suka zo shi ma ya gaishe ka su ma suka gaishe ka. ala Muhammadu wa ali Muhammad wa ali Muhammad. Yace sun zo ne don su karfafe mu wajen wannan fafatawa da za a yi gobe ranar 17 ga wata na Ramadan. Kuma Allah ta'ala ya ka gari ya waye aka kuma fafata tsakanin waɗannan runduna 313 da kuma runduna sama da 1000. Allah ta'ala ya ba mu'minai daraja ya nasara wanda shine farkon karya lagon kafirci. Malamai sun ce asasin ɗaukakan musulunci ya fara daga wannan ranar ne, kuma a wannan ma'arika ɗin da ake ce mata ma'arika ta Badar. Saboda haka kaga wannan shi ma ya dace da wannan munasaba ɗin kafin mu tafi, to ya kamata mu ɗan yi magana ko da iyakan nan na tsaya, to insha Allah akan ta insha Allah ita ma ta isa mu haɗu mu tunatar da junanmu, inda a ce akan ta ma kawai za a yi magana. To insha Allah za a iya ɗaukar lokaci akan darussan da ke cikinta da alfanun da abubuwa da yawa daga ciki. Sannan abu na biyu shine a Bahaushe yana cewa turan gini turan zare. Allah ta'ala shine mahaliccin kowa da komai. Wannan anan ba na tunanin akwai mai shakka akan haka. Ko akwai mai shakka? Ba mai shakka cewa Allah shine mahaliccin kowa da komai. Kuma Allah ta'ala shi ya zaɓi mutane ya ɗaukaka darajar wasu akan wasu bisa dalilai na hankali da cancanta. Ba na tunanin akwai wanda zai ce ainihin mutane duk ɗaya suke matsayi ɗaya suke, ba na tunanin haka. Ko da mutum ya yi itirafi da haka, to in ka kalle shi sai ka nemi wani almajirin ka ce da kai da almajirin ka duk ɗaya ne, zai ce a ka raina ne, saboda yana jin ya taka wani mataki. To duk halittun da Allah ya yi, Allah ya ɗaukaka ɗan adam fiye da kowace halitta, wannan kuma bisa nassi na alƙur'ani. Allah ta'ala ce walqad faddalna bani adam, mun fifita ɗan adam wa hamalnahu fil barri wal bahr. Saboda haka kenan sai muka ɗora shi yana iya rayuwa a tudu, yana iya rayuwa a ruwa, kan ruwa kenan. Saboda haka wannan magana ita ma in za a yi magana da ita to kanta to zaga wani abu ne, tarilin yana da faɗi. To amma da ita halin da Allah ne ya faɗa, in baka sani babbi malamai da manyan tafsirai to zaka je hikimomin Allah akan wannan. Saboda haka ɗan adam ya fi mala'ika, ya fi aljani, ya fi kowanne irin halitta da Allah ya yi. To a cikin mutane din sai Allah ta'ala ya tsamu wasu ya ba su matsayi na annabta, ya ce waɗannan su annabawa ne. To kuma wanda Allah ya bashi annabta to ya fi wanda Allah bai bashi annabta ba, wannan daga daraja ne. A cikin annabawan waɗanda Allah ne kaɗai ya san yawansu, amma wasu malamai suna ce annabawan Allah su 124,000 ne, haka suka ce. To amma mu a ta ɓangaren mu lalle wannan lissafin ba haka yake ba, saboda Allah ta'ala ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus. Daga cikin annabawa akwai wanda muka baka labarinsu, daga ciki kuma akwai wanda ba mu baka labarinsu ba. To idan Allah bai ba manzon Allah labarin wasu annabawan ba, kai ina ka samu? Aka gane adadin su guda kaza ne. Da haka sai mu ji cewa in kana so to kawo mana aya nassin da zai goge wannan cewa to ai Allah ya ce kaza a wuri kaza adadin su kaza ne, sannan sai mu ga amma in bai zo ba to bari Allah ne kadai ya san adadin annabawa, ka bar shi haka kawai, kar ka je ka karyata Allah ko kai wani abu da ya kama da haka. To kaga Allah ya ɗaukaka darajar su annabawa, to a cikin annabawan sai Allah ya zaɓo wasu kuma sai ya ƙara musu promotion, ya ɗaukaka darajar su zuwa ga manzanci. Su kuma aka ce manzannin Allah su 313 ko? Haka. To su kuma a cikin manzanni ɗin sai kuma Allah ya ƙara ɗaukaka darajar wasu waɗanda ake ce musu ashabul ashara'i, ma'abuta shari'o'i, wanda su an ba su littafi. Wasu manzannin an ba su sako, an musu wahayi, an ba su littafi su zo su kira mutane zuwa ga wannan littafi din.
wasu manzannin kuma sai aka mai da su mujaddadan shari'an da aka ba manzan da ya gabata, su ma kuma manzanni ne. To kaga su ashabi shari'i, to Allah ya ɗaukaka darajarsu fiye da waɗanda su ba ashabu shari'i ba ne. Sannan kuma a cikin ashabu shari'i din sai Allah ya tsamo wasu guda 5 yace kuma su ne ulul azmi minar rusul, inda Allah ta'ala yake cewa minka, wannan damirin kafin yana koma zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wanda Allah yake magana da shi. Nabi yace wa min nuhin, annabi nuhu kenan, sai wa ibrahima wa musa wa isa, ga mutum biyu can manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da aka yi masa ladabi aka koma zuwa ga damiri. Sannan aka kawo annabi nuhu kakan annaba wanda ake ce shi adamu tsani, sannan aka kawo Ibrahim da Musa da Isa, waɗannan su uku, waɗannan guda 5 su ne ake ce musu ulul azmi na rasul bisa nassin alqur'ani. Su kuma sun fifici dukkan sauran manzanni da kaga yadda Allah yake ɗaukaka daraja akan daraja. A cikin waɗannan manzanni din ulul azmi din, to in ka so ka tambaya ka ce wane ne a cikin su 5 din yafi kowa daraja alal itlaq shine manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ali Muhammad Allahumma salli, wanda ko ka karanta wannan aya din ya wadatar, ba sai kai dogon bayani ba. Ka ce faɗin Allah maɗaukakin sarki da yake cewa ma arsalnaka illa mene rahmatan lil alamin. In aka ce alam, duk abin da ba Allah ba ya shiga, to manzon Allah rahama ne. Kaga hadda wadancan sauran ulul azam din ke, duk manzon Allah rahama ne a gare su. To kaga Allah ta'ala ya tace shi sai ya daga tutarsa shi kadai. To babu wani annabi daga cikin annabawa kuma face ya fito daga wata zuriya ne. Wannan ya fito daga wata zuriya ne, zuriyan wani babban bawa daga cikin bayin Allah. To kuma idan ana magana a cikin zuriyoyi wacce zuriya ce tafi kowa, to alal itlaq zuriyan manzon Allah ta fi zuriyan kowa, tun daga annabi Adam har tashin alkiyama. Wannan haka Allah ta'ala ya ga dama ya tsara, wannan kuma daga bakin da Allah ya tsarkake, wanda Allah ta'ala ke cewa ma yandiku anil hawa in huwa illa wahayin yuha. In ka so ka koma, in kana so ka gane, wannan na fara gangarowa zuwa ga mahallin da za mu yi magana ke. In ka so ka koma hadisin kisa, za ka iya fahimtar wannan, ka samu cikakken hadisin wanda ranar mubahala manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kira Yahudawa da Nasara, ya zo suka tattauna akan gaskiyan kiransa da kuma kuskuren da'awansu akan cewa annabi Isa dan Allah ne. Wannan yana cewa akwai kuskure a cikin maganarsu, sun ja da shi akan wannan, kuma akan cewa shari'an annabi Isa Allah ta'ala ya share ta da shari'an da Allah ya ba manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. A wannan tattaunawa ta kai ya gamsar da su, wanda suka tattauna suke cewa suna magana akan, suka ce to menene hujjansa akan cewa annabi Isa ba dan Allah bane, wanda manzon Allah ya ba su hujja na hankali kafin ya kai su zuwa ga littafinsu. Maganar na hankali daga cikin maganganun da ya gaya suna haka, yace ashe kowane ɗa ba yana kama da uba ba, haka ne ko ba haka ba? Suka ce haka ne. Sai ce to ashe ba ku ga annabi Isa yana ci yana sha ba, kuma duk wasu a'ara ɗabi'u irin na mutane yana da shi? Yace to shi kuma Ubangiji ka gaya min me yake ci me yake sha, waɗanne abu ne na ɗan adam yake bijiro masa? Suka ce babu. Yace to ashe annabi Isa ba wata mahaifiya ce ta haife shi ba? Suka ce haka ne. Kamar yadda kowane ake, yace to shi kuma Allah, to wacce mahaifiyar ce ta haife shi? Babu. Ashe ya dinga kawo musu hujjoji na hankali,
hujjoji na hankali ya dinga kawo musu. Wannan idan ka ɗauki tafsirin al'amsal to za ka ga ya kawo waɗannan tattaunawa da suka yi a ayan da take magana akan mubahala da waqul ta'alau na dawa abana ana wa abna'akum, ya kawo maganganu sosai. To ƙarshe dai sai suka ga cewa to ba su da wata magana da za su iya ƙaryata manzon Allah a hankalce da naƙalce. Sannan ya ce to ku koma ga littafin ku karanta da kyau, ashe ba annabi Isa ya tabbatar da cewa shi bawa ne na Allah ba a littafin da ya zo da shi Injila, ku karanta mana mace. Suka ga dai ba su da hujja, wanda har an zo an yi karatun an yi komai ne suka ƙoƙarin ɓorewa dai ya zama dai abin bai ɓoyi ba. Wannan abubuwan da ya faru suka ce to abu na ƙarshe kawai mu yi mubahala. Manzo Allah ya ce to ayi mubahala ba. Kul ta'alau nadaw abana'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akuna wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma naftahil wa naj'al la'natallahi 'ala al-kazibin. To akan wannan sai wani malami daga cikin manyan malaman Yahudawa ya ce to ku saurara ku gani, idan ya ɗebo kan ya buya to ku yi mubahalan da shi, ba annabi ba ne, za ku yi nasara a kan shi. Amma idan kuka ya ɗebo keɓantaccen mutane waɗanda suka fi kowa keɓanta a gurinsa, to kada ku sake ku yi mubahala. Washe gari kawai sai manzo Allah ya ɗauko ɗan uwansa Ali bin Abi Talib, matarsa ɗiyar manzan Allah Fatimatu Zahra ita ma ta tau. Sannan lokaci guda ya suka fito da 'ya'yansu guda biyu, Hassan da Husaini alaihi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lokacin da suka fito da su sai wani Bayahudi ce kai na ga wasu fuskoki. Mu lura manzo Allah su biyar suka fito, shi da wasu mutum hudu, da ɗan uwansa da ƴarsa da ƴaƴan ƴarsa, kuma ƴaƴansa a lokaci guda. Na ce ƴaƴansu shikenan, ko al'adar na Bahaushe ɗan ƙaninka menene? Waɗannan aka fito da su. Sai wani bai ce wallahi na ga wasu fuskoki ne da aka fito, wallahi da za a roƙi Allah akan sama ta haɗe da ƙasa, albarkacin za ta haɗe. Sai ce to don haka ku kiyaye, kar ku sake ku yi wannan mubahala da ku koma kawai ku yi sulhu. Dan sai da ya tambaya ce to su wane ne waɗannan? Sai aka ce mishi kaga wannan ɗan uwansa ne, sannan kuma mijin ƴarsa ne, ita kuma wannan ƴarsa ce, su kuma waɗannan ƴaƴansu ne su biyu. Ya ce to wallahi annabin Allah ne, idan kuka sake kuka yi mubahalan nan to irin kuma a doron ƙasa sai ya ƙare, ma'ana zuriyansu sai an nemi zuriyansu ma an rasa. Da haka ku je ku yi sulhu. Ka duba nan abin da ya ce fa, zuriyansu ma albarkaci in ake mubahala da su, alfarman su wane ne? Alfarman manzan Allah da Fatima da Ali da Hassan da Husaini. To kaga kenan suna da wannan. Suka koma suka yi sulhu. Manzan Allah ya koma gida, ya ce a miƙo masa mayafi. Waɗannan mutum biyar suka dinga zuwa, a gurguje zan dinga kawo, suka dinga shiga ɗaya bayan ɗaya. Bayan sun gama shiga, manzan Allah ya ɗaga hannu ya ce wa ya Allah, kowanne annabi yana da zuriyan gidansa waɗanda su ne keɓantattunsa, wanda suka fi kowa ko zaki. Da haka ya Allah ta'ala, wannan su ne zuriyan gidana, keɓantattuna na musamman a gurina. Da haka ya Ubangiji ka tafiyar musu da ƙazanta, ka tsarkake su tsarkakewa. Ya gama wannan addu'an sai Allah ya aiko mala'ika Jibril da wannan ayan, inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsal baiti wa yutahhirakum tatheera. La ala Muhammad wa ali Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kaga Allah ta'ala ya tsarkake su da kazanta. In ka koma tafsirai za a ce an tsarkake su da kazanta
ta zahiri da ta ma'ana, ba wani ƙazanta a tare da su, ta zahiri da ta ma'ana. Duk abin da ka san wannan ƙazanta ce, yanzu ta bayan gidansu ba ƙazanta ba ne, ba ƙazanta ba ne. Majinarsu inda ta fito jikinsu ba ƙazanta, ba wani abu a jikinsu da za ka samu ƙazanta ta zahiri, ta ma'ana, ba saban Allah, ba komai. Duk wani abu na kai ko kai sha ba zai zo daga gare su ba, saboda Allah ya tsarkake su. Wannan matsayinsu ne wanda Allah ta'ala ya ba su. Sannan a lokaci guda, bayan suna wannan mayafi, kamar yadda zo a ruwaya, wanda wannan maya akwai hadisin kisa, yana nan a littafin mafati wanda an ciro a wasu tafanni, yake cewa Allah ta'ala da kansa yana tare da mala'iku, yake cewa ya ku mala'ikuna, ku sani ban tsaye da sama ta tsaya ba sai albarkacin waɗancan mutum biyar da ke cikin mayafi, ban saukar da ruwan sama ba sai albarkacin waɗancan mutum biyar da ke cikin mayafi, ban tsuro da shuka daga ƙasa ta yi ‘ya'ya ba sai albarkacin waɗancan. Allah ta'ala da kansa ya dinga magana duk wani alkhairin duniya da lahira, Allah yana gaya mala'iku yayi ne albarkacin waɗannan mutum biyar da ke cikin mayafi. Mala'ika Jibril ya ce su waye waɗannan a cikin mayafi? Ya ce su ne Fatima da babanta da mijinta da ‘ya'yanta. Allah salli Muhammad wa alihi. Shi ne sai mala'ikar yake cewa to ya Ubangiji kamin izini in je in shiga cikinsu in zama na shida? Sai Allah ya ce na maka izini. Cikin kiftawan ido ya sauko, ya zo ya samu manzan Allah, ya ce ya masoyin Allah, abin son Allah, ko kamin izini in shigo in zama na shidanku? Sai ce aminul wahayi na maka izini. Ya shigo ya karanta mashi duk abin da Allah ya ce. Sai amirul muminin ya ce ya rasulullah me yake sirrin wannan haduwa? Ya ce ya amirul muminin, ai wannan ba inda za a zauna a cikin al'umma, a ciki akwai masoyanmu, a karanta wannan hadisi face sai Allah ya gafarta musu, kuma Allah sai ya sauke rahama a gare su in dai aka karanta wannan hadisin a guri. Da haka muna fatan Allah ta'ala ya gafarta mana, ya soke rama a gare mu. Amma duk albarkacin suwaye? Albarkacin Hassan da ɗan uwansa da babansa da mamansa da kuma kakansa. To abubuwa irin waɗannan suna nan da yawa. Idan muka zo magana akan shi Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, sai mu ga cewa shi lokacin haihuwarsa ko ranar haihuwarsa ta yi muwafaka da asbahin ranar 15 ga watan Ramadan, shekara, a wani littafin za ka ji an ce shekara ta biyu, a wani littafin shekara ta 3 bayan hijira. Aka zo aka ba manzo Allah labarin to ga Sayyidatu Nisa'il Alamin can tana naƙuda, sai ya kira wasu mata guda biyu da Ummu Aiman da ɗayan na manta da sunanta, sunan ya kwanta mu, tana yiwa ina tana zan iya faɗa. Su bin yace in talaqa idhaba ila Fatima, ku tashi ku je wajen Fatima. Idan Allah ya sa ta haifi abin da ke cikin cikinta, to ku karanta mata waɗannan surori din. Wato ku karanta waɗannan surorin, yace ku karanta Fatiha, ku karanta Ayatul Kursiyu, sannan ku karanta ƙarshen suratul Hashr. Akwai su ayoyi 3 na ƙarshen suratul Hashr, yace ku karanta wannan, sannan ku karanta Falaki da Nas, ku karanta Ikhlasi, sai ku karanta Falaki da Nas, sannan sai ku zo min da abin da ta haifa. Bayan ta haihu, suka yi abin da manzo Allah ya umurce su da shi, sannan suka kawo manzan Allah. Ya zo ya kira sallah a kunnensa na dama, ya yi iqama a kunnensa na hagu, ya yi masa addu'o'i. Yana wannan sai ga mala'ika Jibril alaihi salam ya sauka,
sai yake ce ma manzan Allah, ya masoyin Allah, Allah ta'ala ya sanya Ali bin Abi Talib a wurinka ya zama kaman Haruna a gurin Musa, saboda haka ka sa mushi sunan ɗan Haruna. Sai manzo Allah yake cewa, to menene sunan ɗan Haruna? Sai shi mala'ika Jibril yake ce mai sunansa Shubur. Sai ce to ainihin halce na larabci ne, da me zan kira shi kenan? Sai ce to sammihil Hassan, kuka ce masa Hassan. Wannan kuma yana gaya masa ne umarni ne daga Allah. Wannan kenan kaga yana nuna Imam Hassan Allah ta'ala ne ya ce a sanya masa wannan suna. Ya zo a ruwaya a wani littafi da ake ce mishi Durar Bihar, ya kawo wata riwaya cewa na ga yana biyu muwadda ma na taɓa karanta wannan na Kanduze, na taɓa karanta wannan ruwaya ne. Yake cewa shi sunan Hassan da Hussein wani suna ne wanda Allah ya kange shi daga Larabawa, ba wanda ya san su, ba a taɓa ambatan wani da wannan sunan Hassan ko Husaini ba, har sai da aka sa ma 'ya'yan manzan Allah, sannan aka ci gaba da sa musu. Saboda haka kenan kaga Allah ta'ala ya bayyana wannan. An tambayi Ka'ab, ko na ce mishi wani an ce mai Ka'ab, sai aka tambaye shi masani ne na littattafan da Allah ya saukar daban-daban. Lokacin Ma'awiya ne yake tambayarsa, lokacin yana kan mulki. Sai Muawiya yake ce mishi, Ka'ab, ko ka karanta wani abu game da zuriyan gidan manzan Allah? Sai Ka'ab ya kalle shi, sai ce tabbas, ya ce na rantse da Allah, na karanta littattafai waɗanda aka saukar daga Allah guda 72, kowanne an ambaci zuriyan gidan manzan Allah a ciki. Sai ce ko suwaye zuriyan gidan annabin? Sai ce ‘ya'yan Fatima na, ‘ya'yan Fatima mana. Da ya faɗa haka, kamar yadda zo a ruwaya, wannan kuma yana cikin, ina ganin na karanta shi a cikin Yanabi Muwadda ne. Da ya faɗa haka, sai Muawiya ya cije leɓansa. Sai ce to in kun so ku tashi mu tafi. Shi kenan sai suka tashi suka tafi suka bar shi. Wannan kenan kaga ashe su waɗannan bayan Allah ba kawai a'a turan gini turan zane, wasu mutane ne masu daraja wanda tuntuni dama akwai su, kuma babu wani annabi daga cikin annabawa da za a bashi sako face sai an mene, sai an gaya masa wane ne manzon Allah, kuma su waye waɗannan makusanta manzon Allah ne, sai an gaya masu. Wani na karanta shi ma hadisi, ina ganin kamar shi ma a Yanabi Muwadda ne. Wani bai Yahudi ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tambayansa, yace mishi menene sunanka? Yace sunana Asama Ahmad, amma anan ana ce mu Muhammad. Sai ce haka ne, amma ana ce mu Muhammad. Sai ce haka ne. Sai ya tambaya game da mahaifinsa, ya ce lalle mahaifinsa ya rasu yana ciki. Mahaifiyarsa fa ya ce ta rasu yana shekara kaza. Wani din yana tabbatarwa, ya ce haka ne. Sai ce to ko kana da wasu magada? Sai ce ina da su. To ko sun kai guda nawa? Sai ce guda 12 ne. Sai ce ba za ka gaya min na ɗaya da na biyu da na uku ba? Sai ce na farkon sunansa Ali, na biyu sunansa Hassan, na uku sunansa Hussein. Sai ce haka ne.
sai ce ba ka gaya min alaƙan na biyu da na uku da na ɗayan ba, sai ce na biyu da na uku ‘ya'yan na farkon ne, su kuma ‘ya'yan ɗiyata ce Fadima. Sai bai hudan ya ce haka ne, sai bai hudan ya ce haka ne, sai ce min ba ka gaya min menene dalilin barin duniyan na ɗayan da na biyan da na ukun ba. Sai manzo Allah yake ce mai yace fa ammal awwalu fa yuqtalu darbatan, na farko za a kashe shi ne da saran takobi. Yace wa amma sani fa bil sum, na biyu kuma za a sa mai guba ne. Wa amma salisu fa bi jama'atan, na uku kuma za a yi masa dandazo ne. Sai yace haka ne, yace to ka gaya min sauran guda tara ma. Manzon Allah ya gaya masa sunan a'imma guda tara tiryan har zuwa sahibul asr wal husama. Daga ne yace to ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. To shi wannan tambayan da yake, me yasa yake wannan tambayan? Yana wannan tambayan ne saboda ya karanta a cikin littafin su wanda Allah ya saukar musu ke rike da shi, wanda Allah ya saukar ma manzan da suke rike da shi. To kaga wannan shi ma wani matsayi ne wanda Allah ta'ala ya ba su. Imam Hassan al-Mujtaba ya kasance manzo Allah ya daga shi, yace ya Allah ta'ala, wannan ruwaya kuma ina ganin ko daga Ibn Abbas ko daga Abu Huraira, saboda akwai ruwaya biyu da na karanta. Yake cewa naga manzon Allah ya daga Imam Hassan yana cewa ya Allah, ka sani ina san shi, dan ka ya Allah ka so shi kuma ka so wanda ya so shi. Yace ya Allah, inni uhibbu fa ahbibhu wa ahbib man yuhibbu. Ya Allah ina san shi, dan haka ka so shi, ka so kuma wanda ya so shi. Kuma kenan kaga idan ka so Imam Hassan zaka samu soyuwan wani? Soyuwan Allah ta'ala. Kana so Allah ya so ka, to so Imam Hassan. Manzo Allah yake cewa inna ibni haza la sayyidun, lalle dana wannan shugaba ne, kuma da shi Allah zai sulhu tsakanin bangarori guda biyu. Wannan kuma ya faru, wannan ya faru. Wannan misali da a ce misali a ce na ɗauko littafin ya nabi ulmuwadda ne na Kanduzi, wanda littafi ne na sunna, da za ka ji yadda aka yi sulhun da irin abin da ya faru a sulhun, amma dai akalla zan ɗan gutsuro wani abu daban. Wanda lokacin da Muawiya bayan shahadar Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salatu wassalam, mutane suka yi mai Imam Hassan bai'a, sannan shi kuma Muawiya ya ɗauko dandazo na mayaka, ya zo ya ce Imam Hassan yana buƙatan a yi sulhu ko a yi yaki. To shi kuma bisa ga umurnan da babansa ya bar masa, ya gaya masa to dama sulhun ita ce mafita. Sai ce to aya za a yi sulhu, sai aka zo aka yi sulhu a rubuce, aka rubuta ga yanda sharaɗin, cikin da sharaɗin ya faɗa, ya ce to za a yi sulhu, zan bar maka sarauta. Tuna dama abin da yake bukata ke, amma jagorancin addini ai bai cancanta ba. Zan bar maka sarauta, amma da sharaɗin bayan baka to ba za ka gadar ma wani ɗanka ba, za ka bar min, ni ne zan jagoranci al'amari bayan baka. Ya ce ya yarda. Sannan kuma duk wani magoyin bayan Amir Nuna Ali bin Abi Talib a duk inda yake ya aminta da dukiyarsa da iyalansa da kansa a duk inda yake a faɗin ƙasa, ya ce ya aminta. Sannan kuma ko bayan bani, to al'amari za a miƙa wa sauran al'umman musulmi ne su yi hukunci akan wasu ga ya cancanta su miƙa ma wuya. Ya ce ya yarda. Bayan an gama da sauran sharuɗa dai aka gama, da aka gama shi kenan sai Imam Hassan Ali ya je ya hau mimbar, ya ce to bayan ya gode Allah ya yi yabo a gare shi, ya ce to, ya ce dama kun mun bai'a ne bisa sharaɗin
duk wanda ya nemi zaman lafiya da ni to kuma za ku nemi zaman lafiya da shi, wanda ya fito da takobi ya yaƙe ni za ku yaƙe shi. To ni bisa abin da Allah ya sanar da ni shine cewa zan yi koko na yi sulhu da Mu'awiya saboda kiyaye jininku da kiyaye alfarmanku, amma bisa waɗannan sharuɗan ya karanto duk sharuɗan da aka yi a wannan a hudu ba, sannan ya kawo yake to shi kenan daga nan kuma aka wanye shi kenan Mu'awiya ya koma. Da ya koma ne shi ne yake ce ma mutanen shi to duk sharuɗan da muka yi da Abu Abdullah ko kuma da Hassan bin Ali to na sa kafa na take shi, ba zan cika ko ɗaya ba. To nan kuma shi da ubangijinsa ko yawwa, amma masu bayan Allah in sun yi alkawari ai cikawa suke, fajirai ne in suka yi alkawari ba sa cikawa. Ya take, amma Imam Hassan haka nan ya yi haƙuri da yadda ya samu kansa, ya shigaltu da abin da ya zama shine mafi dacewa da shi a wannan lokaci din, shine tarbiyyar mutane da nuna musu hanyar tsira duniya da lahira. Haka ya tafi da rayuwansa har yarsa yadda zai yi da shi, wanda ƙarshe ya ɗauki kwangilan kashe shi ta hanyar matarsa, wanda tana yi wa ƙarshe ne kila ko zan ɗan kawo wannan wajen rufewa. To wannan janibin kenan dangane da haihuwarsa da kuma wannan. To sannan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salatu wassalam in ka ɗauki ɗabi'o'insa to irin ɗabi'o'in manzo Allah ne, haƙuri, sadaukantaka, juriya da sauransu, waɗannan duka ɗabi'o'insa ne. Sannan kai ɓangaren ilimi ne to dama bai da abokin kwani a zamaninsa, bai da abokin kwani, komai dole sai an koma a gare shi ake iya tahlilinsa. Idan ka koma sadaukantakarsa, dama ya zo a hadisi cewa shi Imam Hassan ya fi kowa kama da manzan Allah daga ƙirjinsa zuwa sama. Sannan Imam Hussein shi kuma ya fi kowa kama da manzan Allah shi kuma zuwa ƙasa. Wannan ya zo a ruwaya cewa wannan kowane wannan siffofin Imam Hassan ya kawo akan wannan. Tura kenan kaga wannan yana nufi idan aka ce maka daga ƙirji zuwa sama to dama ina mutum yake, nan ya fi ƙarfi, kwarjini, waye ko sadaukantaka ne ta nan ake gane ta. Da haka wannan ya zama Imam Hassan rayuwansa ya taso a matsayinsa na ɗan gwagwarmaya ne, ya ga abubuwa daban-daban. A gabansa fiyayyen halitta annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu da tataburzan da aka yi ta yi kafin rasuwar manzon Allah din, har wannan hadisi na komo an ku tashi ku bani guri duk ya san da wannan. Aka yi rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan aka zo aka diran musu a gida irin abun da aka yi ma mahaifiyansa, aka karya a wazunta, aka yi mata abin da aka mata, duk ya shaida wannan. Ya ga irin yadda aka sanya ma babansa sarƙa aka ja shi, ya yi haƙuri, duk ya ga wannan. Aka zo aka yi waƙi a Jamal da Saffaini bayan waɗancan kare, an ce lokacin da wasu mutane suka zo za su diramma gidan Sayyidina Usman bin Affan. An ce Amirul Mu'minin da ya ji labari ya tura Imam Hassan da Husaini, ya ce su je su tara kofar gidan. Da suka je suka tsaya a kofar gidan, 'yan ta'addan da suka zo suka gansu, sai zama ba su iya komai ba, kwarjininsu cewa lallai gidan ba zai shigo musu ba. A ƙarshen al'amari sai zama sun zaga ta baya ne, suka dira ta katanga, suka je suka ainihin kashe shi Usman bin Affan. Da aka kashe shi lokacin Ummul Mu'minina Aisha sai ta ce shi kenan to yanzu an kashe mene, ta bashi wani suna, yana nan a cikin tarihi da taban tarihi, ta nuna kaman abin da aka yi da shi ma akwai dalili, ba sai na kawo dalilin ba da ike ba muna magana, akalla ina magana akan sadaukantakansa ne. Da haka wannan tsayawansu a wannan fagen da ganinsu ya hana, ya kange, ya hana a shiga. Sannan bayan
wafatin shi Uthman bin Affan sai mutane suka ma Amir Ali bin Abi Talib bai'a, wannan kuma aka taso da wasu rigingimun aka yi waqi'atul Jamal da Saffin. To a waqi'atul Jamal da Saffin in ka karanta tarihi za ga cewa shi Imam Hassan yana cikin 'yan gaba-gaba wajen kare kai, wanda har Amirul Mu'minin yakan ce ku kula da Imam Hassan daga irin kutsa ma wannan hadarin da yake, kada a zo a yanke zuriyan gidan Annabi. Saboda lokacin ya nuna sadaukata a waɗannan waƙoƙin, ka karanta tarihi za ga irin sadaukantakan da ya nuna. Saboda haka kenan ko da a wannan sulhun da ya ba wai rauni ba ne, a'a umurni ne, tsari ne daga Allah. Allah haka Allah ya so, kuma haka aka ce masa yi, kuma haka yi, kuma haka abin ko da Imam Husaini ne a daidai wannan lokacin to abin zai yi ke abin da zai yi kenan. Kuma a lokacin irin abin da Imam Husaini yi, inda Imam Hassan ya samu kanshi a wannan waƙi'an na Karbala to abin da zai yi kenan. Dan haka ba rauni bane, yana da haƙuri gaya, saboda haƙurinsa ne ya sanya wani bawa daga cikin bayansa da yake kula masa da dabbansa, sai shedan ya raya masa, tun da nake tare da sayyidina ban taba ganin fishinsa ba, sai ce to yanda za ka ga fishinsa, to ka sare kafafuwan wannan dabban da kake kula da shi. A wata riwayan an ce dokinsa ne, a wata riwayan aka ce wata akuyarsa ce. Wannan duka guda biyu akwai ruwaya. To shi ko wannan bawa sai sa takobi ga ya majini ya wuce ya sare kafafuwan dabba din. Imam Hassan yana zuwa ya ce wane ne ya ma wannan dabbar ta haka? Sai shi wannan bawa ya ce ni ne mata. Ya ce to me yasa kai mata haka? Ya ce saboda in fusata ka. Sai Imam Hassan ya ce to sai dai ka fusata mai gidanka shedan, maka kyauta mana. Ya ce kyautar mene? Ya ce to ka je na ‘yanta ka. Wa Ali Muhammad. Kaga yana bawa an ‘yanta shi. Kaga wani yana cewa shi suna aikata ayan da Allah ta'ala yake cewa idfa billati hiya ahsan wa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu mene waliyyun hamim wa la yulqa illa alladhina sabaru wa la yulqa illa zu hazzin azim. Kaga wannan kenan. To da kenan kaga su yanzu suna irin daukan wannan mataki din. An masa mummuna sai ya saka da kyakkyawa. Wata rana Imam Hassan saboda haƙurinsa wani mutumin Sham ya zo ya same shi tare da sahabbansa, da ya zo ta inda yake shiga ko ba ta na yake fita ba, cin zarafi, zagi, cin mutunci. Sahabbansa suka yunkura za su sai ce a'a ku bar shi ya gama. Sai da ya gama duk mayar da duk abin da ke cikin zuciyarsa, sai Imam sai ya ce to na ga alaman kai bako ne, da ko za ka aminta da sai mu sauki bakuntarka. Imam Hassan ya sauke shi kuma ya ce to ku ba shi abinci, ku ba shi abin sha. Sai aka ba shi, aka kyautata mishi. Sai shiru ya ce, sai kawo ayan da Allah ta'ala ke cewa Allah ya fi sanin inda yake aje sakonsa. Allah ya fi kowa sanin inda yake aje sakonsa. Sai ce wallahi na zo nan garin a zuciyata ba wanda na fi ƙi irin kai da babanka, amma wallahi yanzu kuma na koma yanzu ba wanda na fi so irin kai da babanka. Wannan yana da wannan haƙuri ɗin. To da abubuwa sosai, gashi kuma an ce mun lokaci yayi, ni tun ma ban ina ganin kuma abin to insha Allah to za mu takaita da kila ko ya zama ko minti 5 kawai shikenan sai in rufe in haƙura. Saboda bai kamata ya zama an abin nan ba. Imam Hassan al-Mujtaba alayhi salatu wassalam wata rana yana zaune da sabansa sai wata akuya ta wuce. Sai ce kaga akuyan nan tana ɗauke da ɗanta. Ɗan kuma yana da farin sofa ne wuri kaza da wuri kaza. Sai aka ce ya ɗan manzo Allah ya kai ka gane haka.
sai ce a to wane ne yake iya gane ɗan taye a cikin cikin mahaifiyansa ba in ba mu ‘ya'yan annabawa ba. To ka gani kenan. Kuma kenan kaga Allah ta'ala ya masa irin waɗannan bayo, akwai irin waɗannan ma'ajiz din waɗanda Allah ta'ala ya ba su. To a ƙarshen ƙarƙarewa tun da an ce mu lokaci yayi za a haƙura ɗan abin da aka samu. To amma aƙalla zan ce to su waɗannan mutanen fa su ne waɗanda manzon Allah yake ce musu. Iyalan gidana aminci ne a gare ku daga halaka, daga ɓata, kamar yadda taurari suka zama aminci ga halittun sama. Saboda haka kenan idan muna so ba za mu ɓata ba ma so mu halaka, ba ma so mu ɓata, to wajibi ne mu riƙe wannan zuriyan gida din. Manzala yana cewa ahli baiti fikum kasafinatu nuhin man rakiba naja wa man takallafa anha garika. A wata riwayan man takallafa anha fa huwa fin nar. Karanta Nurul Absar a cikin falalan Ahlul Bait za ga ya kawo ruwaye daban-daban. Iyalan gidana kamar jirgin ruwan Annabi Nuhu, wanda ya haushi ya tsira, wanda ya ƙi hawa to ya halaka. A wata riwayan dan wuta ne. Sannan kuma su ne abokan gwamin Alƙur'ani. Allah Alƙur'ani yana cewa la yamassahu illal, to su waye mutahharu din? Su ne, ba na kawo wancan hadisul kisa ba inda manzo Allah ya addu'a har Allah ya ce na ma yuridu Allah li yuzba ankum al bait. Wannan tsarkai su ne mutahharu din. La yamassahu illa, me masahu anan ba tabawa ne ba, a'a ba wanda zai iya sanin cikakkiyar ma'anar Alƙur'ani in ba su ba. Su ne kadai suka san fassararsa ta zahiri da ta bade. Ba sai su. Da haka duk wace kamar shi sa kuma Allah ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani ce minhum mukamatin wa minhum mene mutashabi. Sai ya ce la ya'lamu ta'wilu illa Allah, yace warasikun. To su waye rasikul bi su ne din. Mutashabi ba wanda ya san fassarar mutashabi sai Allah, sai rasikun bin. To rasikun bin su ne dai waɗannan din. Su ne mutahharun din. Su ne rasikun, su ne ake koma a tambaye su ma'anan Alƙur'ani. Billah saboda haka in ka ɗauki fassarar Alƙur'ani daga wani wurin ba daga wurinsu ba, to zaka ka kana tamka kurakurai da yawa, kana aje abubuwa ba a muhallansu ba, amma kana komawa to za su saita ka da sun maka bayani filla shikenan. Isa Imam Jafar As-Sadiq alayhi salatu wassalam yake cewa wanda ya raya al'amarinmu to yana tare da mu. Aka ce menene raya al'amarinku? Yace wanda ya ɗauki kyawawan zantukanmu ya kai zuwa ga mutane, to dan waɗanda ba su san mu ba za su san mu, kuma in sun san mu za su bi mu. Daga in ka ɗauki fassarori da zuriyar gidan Annabi suka ma Alƙur'ani, in ka je kana yi za ka ji hankali ya nutsu cewa ma'ana ta fita sak, ba a ba Allah gaba ba. An ce yana sauka kamar jirgin mai saukan angulu, ko ban sani ba dai, amma an ce yana sauka duk daren juma'a ne ko yana sauka. To ban sani ba ko kaman tsuntsu ne ko kaman yane, oho, ka gani. To yana sauka da sauransu, kuma gobe kiyama ma zai sa kafansa dagansa ya taka wuta sannan ta ce ya isa. Ko kuma za a gan shi a kiyama kaman wata zai bayyana ma mutane iriki. Kuma Allah ya ce la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar da sauransu. To akwai ayoyin wanda al'umma ba su fahimci, mutashabihi ne ba su fahimce su. Koma gidan zuriyan Annabi zaka fahimci Alƙur'ani, ayoyin Alƙur'ani inda ka ji abin ya maka wani iri, kuma ka tambaya ya zuriyan gidan Annabi suka fassara wannan aya, zaka ji ma'anan sun fitar maka da ita sak, sun ce kaza ake nufi. Irin fa'asa Adamu rabbahu kai tagawa. Me gayyu ba halaka ba? Annabi Adam ya halaka ke. To nan mutashabi ne. Kuma zuriyan gina ne za su gaya maka ma'anan abu. Ba halaka ba. Sauransu. To fatan mu dai shine wannan zuriya mai tsarki. Allah ta'ala ya ba mu albarkacin su, ya bar mu tare da su a duniya.
in ya zo ɗaukar ranmu su zama suna nan a cikin zukatanmu, in an kai mu cikin kabari ya zama muna nan tare da su, sannan an tashin alƙiyama mu tashi tare da su. In kuma za mu koma zuwa ga Allah za mu tsallake sirati muna nan tare, wajen awon ko ina muna tare. Allah ta'ala ya ƙara masu malan lafiya, Allama Sharfuddin Zakzaki, wanda shi ne ya binciko mana hanyar tsira, ya ce to ga ta nan ba ɓoye, dole ne a zo ga hanyar tsira, kuma yake kira zuwa ga hanyar tsira da. To ina hanyar tsiran shi ne ya ce to duk hanyar tsira yana nan a cikin Alƙur'ani, don haka Alƙur'ani shi ne ya bayyana mana wannan alkhairin. Kuma malam har gobe yana nan yana kira, yana cewa wannan shi ne mafita, mafitanmu yana cikin addininmu, abinda malam yake cewa ke. Kuma babu mafita din in ba an dawo zuwa ga addinin ba. Kuma addini shine a dawo alƙur'ani, a ɗabbaka alƙur'ani. Idan aka ɗabbaka alƙur'ani to duk fitintunu da musibu da duk abin da ake za a neme shi a rasa. Allah zai saukar da arzikai daga sama, ya bubbugo da arziki daga ƙasa, annan kuma a samu lafiya, a samu zaman lafiya. Da haka muna fatan Allah ta'ala ya sanya mu a cikin mataimakan malam na gaskiya, ya ba shi lafiya, shi da mai ɗakinsa, ya tsawaita rayuwarsu, ya bar mu tare da su, ya tabbatar da mu tare da su har mu sai ka'in min ali Muhammad, ya sanya mu daga cikin mataimakansa masu shahada gaba gare shi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali at-tayyibin at-tahirin.